ni da ke ɗaya zan zauna ke za ki share hawaye na. Ke na baiwa amana ta hakan ya sani cikin gona, gashi yau duka na zauce har wasu na ta kwatance na. Na so ki tamkar zan zauce gidan kusan basu duba ba, na damu tamkar dai ihu shi ma kan bai rana ba. Kullum a kanki nake zance abokanai ba su gano ba, amma a yau ina furta waɗansu ke jin tausai na. Zuciyata na kuna in na tuno ki akwai zafi, takan ji tamkar an fasa kirji na san ki zuciya yo zurfi. Gashi ni koke nake duba san ki zuciya ne kofi, na imauta a san ki na zauce baki ma jin tausai na. Sauke magare da bakin bayar, kin yarda da ni ma da ke na yarda su layar. Me yasa aka ne gidan ku ashe so na tuni sun jefar, sun bar ni da tiyan san ki zuci tana da dalilin gona. Ba zan iya komai ba, kin san na soki ke na baiwa amana ki duba, amma kin bar ni wanga hali san bai daidai ba. Da ina na dace gashi yanzu ina a cikin rana. Ya komai ransi za ki zauna da ni ki alfahari da kalamai mai sansi, za ki bani kula akan so amma a yau a cikin gausi. Me yasa aka harkin manta lokaci bai sa rana. Wasa duba kunne na toshe laifin kisan ban hango ba, domin soyayyar da nake miki mata ba duba, amma yau gashi ta silar ki zuci tana kuna. Mai sanki da gasken ra